yau a ƙasar nan duk wata alama da za ta nuna ma ana son a raba ƙasar nan, duk wata alama gashi nan muna gani a fili. Wannan bai rabin ya je yana ta ƙayata Lagos, duk wani abu mai amfani yana karkatawa ya tura Lagos. Sa'annan kuma mu an bar mu da rashin tsaro. Yau idan aka ce faɗa ne na addini, ana ƙoƙarin a ƙirƙiro faɗan addini ƙarfi da yaji. Mu musulmai ba mu tanka ba, mu ba mu ce komai ba, amma ana ta creating, ana so mu tanka, ana buƙatar mu yi attempting. Yau ga faɗan al'ada ko me zan ce ne na yare. Yau kana ɗan arewa baka isa ka je ɓangaren inyamurai ba, idan suka samu dama za su buge ka su ɗebe kayan ka. Yau idan ka je can haka dai ba lafiya ƙasa ko ina. Duk wannan alamu ce, alama ce da take nuna kawai ƙasar nan ya kamata a raba ta. To wannan ba shi bane. Shin yau idan aka raba ƙasar nan gida uku, Yarabawa suka yi can, Inyamurai suka yi can, mu Hausawa muka yi nan 'yan arewa, waye da riba, waye da faduwa? Wallahi tallahi mu ne bamu san inda muka dosa ba. Yau aka raba ƙasar nan, Yarabawa already a shirye suke, kowa ya sani. Wannan bai raban shi yasa ya dage sai ya zama shugaban ƙasa, kuma gashi nan ya zama. Kafin bai raban nan ya zama shugaban ƙasa, ya ce a tenuwarsa ta farko ya yi alkawari zai kawo matsalar wutar nefa a ƙasar nan. Kowa ya san da wannan maganar da ya yi. Amma yau ba ma maganar wutar nefa ake ba, maganar ma a zauna lafiya tukunna. Wannan shine yana ta ƙayata ɓangaren Yarabawa. Inyamurai, Ibo wato Enugu, Anambra, Abia, Ebonyi da kuma Imo, su kuma can ɓangaren tintini tun a dadawa su ba su yarda da gwamnati ba. Sun riga da sun koya wa kansu kasuwanci da sana'o'i, ba su rilayin da gwamnati ba. Kuma har yanzu idan ka je irin su Onitsha ka shiga kasuwanninsu za ka ga su ba su damu da gwamnati ba, su sun fi yarda da sana'a. Already sun gina kansu da wannan. Mu kuma fa arewa ba abin da muka shirya, ba abin da muka iya sai ihun siyasa. Sai lokacin siyasa yayi a ba mu wuyi mu sha wuyi mu sha kwaya, a ba mu wukake mu je muna ta zage muna ta gaban siyasa. A ce wannan baya magana da wannan yana gaba da wannan ya shigo social media ya zazzagi iyayen wannan, shi ma wannan dan media ya zage wancan. Ko kuma a ji mu a social media muna ta ihu cewa wannan bai iya karatun addini ba, ko kuma wannan bai karanta Fatiha daidai ba, ko wancan ta yi birthday, ko kuma wancan yayi abu kaza a social media. Abinda bai taka kara ya karya ba shi muke ta yi a social media, hankulan mu ya karkata. Amma very important abin da ya kamata mu fahimta a ƙasar nan, kai kulle mana musu a ƙasar nan yau, abin da ya kamata mu mai da hankali sosai, gashi nan an yi nisa an bar mu a baya. Wannan wace irin rayuwa ce tsakani da Allah? To wallahi arewa idan za mu farka mu farka. Ko wannan rashin tsaro da kuke gani a arewa duk setup, kar a zubar mu zauna lafiya. Amma su abin da suka kasa ganewa, ba su isa su taba addinin musulunci ba. Wallahi ko da za su karar da mu karakab mu kare gaba daya, wallahi ba za su taba addinin Allah ba su isa bane. So abin da suka kasa fahimta kenan. Mu kuma ba tsoron wannan muke ba uban da muke tsoro. Kuma gaskiya za mu fito muna faɗa daidai gwargwado. Babu wani dan kutumar uba da za mu ji tsoro, in kuka ga dama ku ƙara samu. Amma dai tabbas abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan mun fara farkawa, kuma mun gano inda aka dusa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Mu da 'yan arewa idan za mu farka. Amma kullum mu rika tafiya a jahilce irin wannan. Manyan mu already mun sani fa. Manyan mu su riga da su sai da mu tun a baya. Ai alƙawari da kuma amana da irin su Tafawa Balewa, elders din mu, su Sakashin Ibrahim, manyan mu su Murtala Muhammad na arewa, su Yar Aduwa na da amana da suka bar musu, ba haka suka bar musu ba. Amma yau gashi komai ya rakarkashe, komai ya lalace arewa. Allah ubangiji ya samu dace. Kai, wani comment da je na karanta wai yake cewa wallahi da na dauka Baba Sadiq din nan yana da hankali, sai daga baya na gane shi gaba ɗaya ma bai da hankali, bai da aiki sai bin masu kuɗi.
what? Annabi ya nemi tsari da talauci don ubanka, so kake mu zo mu zauna a unguwa ba mu da aiki sai dai gulman mutane, mu tashi mu je mu buga ball etile mu dawo mu rasa yadda za mu yi? To ba zai yiwu ba. Alhamdulillah mun yi karatun addini mun kuma yi karatun zamani daidai gwargwado. Sannan kuma neman connection da alaka da jama'a ba laifi ba ne, kuma goyon bayan ɗan siyasa ra'ayi ne. Wallahi duk wanda kaga nake supporting, babu wanda yake daukan kuɗi yake biya na, ra'ayina ne naga sun mun yasa nake supporting din su. Bai zama lalle kuma idan nayi supporting din su na saka dole kai supporting din su ba. Ka dauko voters card ɗinka, ko na tallata ma mutum to dauko voters card ɗinka, ranan zabe idan bai yi maka ba sai ka ki zabar sa. Ka gane tsabar renin wayo? Ka zauna da talauci a ce baka nema, ka tashi ka je kana kokarin nemo connection, ka haɗa alaka da mutanen kirki da mutanen arziki a ce kaza. Ni ba irin kalan mutanen da ba a gani na da su. Ana gani na da manya-manyan malaman addini, ana gani na da manya-manyan 'yan kasuwa, ana gani na da manya-manyan 'yan siyasa. Alhamdulillah, ana gani na da mutane masu daraja, sannan kuma ana gani na sosai, ina da abokai sosai mahaddata alkur'ani wanda Allah madaukakin sarki ya ba su daman haddan alkur'ani. Duk ina alaka da su. Kuma dan nayi alaka da masu kuɗi sai ya zama laifi? Don ubanka so kake mu zauna a unguwar mu ko? To na fito, kuma na fito na tafi. Billahi lazi insha Allahu akwai ranar da zan zo sai na biya ma maybe kujeran haji ko umra, ko na ɗauki wasu kuɗaɗe na baka, na taimaka ma rayuwarka. A lokacin ne zaka ce lalle Baba Sadiq ba wai aikin banza yake ba. Kaji iskanci, kar in bi masu kuɗi, kar in bi su. Kaji sai in zauna kawai, in zauna talaucin ya kashe mu da ni da kai, kuma tsaba buro ba ɗan angonmu ne. Kai da ka san ni, ka san wane ne ni, ka san gidanmu, kuma sannan kawai dan ka ganni ina ta kokarin faɗi tashi, hustling laifi ne? Baba hustle to get money. Ba iya kudi ne arziki ba. Ka yi alaka da mutane masu daraja, malamai, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, mutane na gari, ka je ka yi alaka da su. Duk cycle dina wallahi tallahi ban tara cycles in banza ba. Mutane da nake bi masu mutunci. To wallahi in dai wai gani na da masu kuɗi ne, yanzu ka fara. Idan ma hasada ce, to wallahi kai sauri ka jire ta a ranka. Kuma duk abin da nake yi ba maula ba, ko me kaga dama ka kira ni, tunda baka taba gani na je na durkusa ina roƙo in ce wai wani ya bani ba. Kuma duk wanda zaka ga nake alaka da su yanzu, irin architect Salim mai gidana ne, ina aiki a kamfaninsa. Akwai wanda ya fito duniya da kudade a hannunsa ne? Ba kowa duniya ya same su ba, kuma inda aka same su anan, ai anan din da a bar su. Kuma wallahi ka sani, muna da 'yan uwa, muna da dangi talakawa wanda muke so mu ceto rayuwarsu, su masu wadata. In dai wai gani na da masu kuɗi ne yasa kake ganin kaman wai bani da hankali, to yanzu ka fara gani. Na rantse da Allah, insha Allahu gaba sai ka ganni da Elon Musk, gaba sai ka ganni da me sunan